Oh, da lokacin da aka ɗauke ni, da dai ina yawo, ina ba abin da nake yi, ban san abin da nake yi ba. Shine a cikin yawon mu aka zabe ni, aka ce za a koya min sana'a, in dinga yin sana'a sai in yi amfana da shi. Danish TV nan gaskiya na zo ban san komai ba, amma gashi nan zaman mu da Suwar ta sa na koyi wasu abubuwa da dama. Ko ka min magana ma da Turanci, baran ma san me ake faɗa ba. Yanzu dai ko da ɗaya ne ina ji din sun koyar da ni, ina musu godiya da wannan. A da fa bana jin daɗin rayuwata, amma yanzu na ji daɗin rayuwata. Na gode wa Danish TV sosai.